kula da kai tambayi wasu duka na baki so sa a ranki in baki bani zuciya ta aminta fada da ki ne ba zan sanya wata ba adana min soyayya ka san da zamani na da armashi ka ishin ƙara rayuwa bayan kai ba zan kulla wani ba bayan kai ba zan kulla wani ba kin ga shi so misali kake gare shi ba sa gidayewa a kasina sakwai yawa tsakiyar sarai ne da mutuwa tafiya ba ta yiwuwa babu ke cikin waka rayuwa in kina musu ke gwada ba abin da ba zan yi kanki ba ai kamar juma ne da ɗan jumai ne da kai mutuka raba wani zaman koje ne da hanta da ne da kai waye zai raba tanadin sanda ne wa ruhin ka ne ba zan girgiza shi ba na wuce wasu asamare ba za su kamo kafar ka ba na ji daɗin irin kalaman kina tsakanin na zuwa wanda zai bani shawarar kinki ne da shi ba majituwa na da sirri a zuci amma wuta ta so na ta ruruwa safar halayenki suke zama ne ba wannan abu ba wanda zai ce na barka yayi wa kansa domin yana ruwa ba ni dama mu dama don zamanin mu baya bidan kawa gaskiyar lamari ake nasa a gangara in akai hawa yaudarar so da ƙauna ban san amin idan ban iya ta ba da gani ba ta hambara ya zuce kan warjiya zuciya ke na bari na yan farga bakin zama mai farin jini so na gaskiya ba haya ko kuɗi ba ya saya sannu mai martaba ba ka halin da ba ka yi min so na gani sanki ba zata zuci ba kya fita kuma na tabbata baki na zama gwangwani za ka fara gyaɗa a ciki ka gaɗa ka yi kamun haɗa kar a yi mana